zuciya Fatima sarki ya mamaye ni, ina za mu je samu kamar Fatima ne. Ya zalkibriya Allah kai muke waladabi ne, kamin kashafi aikin yau gidan Fatima ne. Sake banda zuwa tauhidi balaga su zo ne, da ni sayyidi mukutar sharuɗa na abda hakanan na gane. Na rabbuna ai aikin dole isai da kai ne, bani da abin fada ya Allah bani tun kan na gone. Na sani da Fatima ka fito rabbu zazo ne, to da na Fatima mabaru ka kai ni gurin da rai bai zato ne. Salati gun Mahmudu mai sanya zuhudu, mai bugun kafirai mai sanya gudu, take sai Muhammadu. Da kaji tambarin maza sanyo ƙauye shi kadai ne, dan shi kadai ya iya tuna aini da fil azal babu wani. Ya karima batulu, salamun ala zancen jibril wake yar kamalu. Amsa sallamar sai da sabira dan jamilu, da duka shi fi mun ji kita mu zikir ki halarar mu gone. Ai zai da ne idan babu ke, sani fil azal Fatima kwarai sai da ke. Cikin zuciya kin zagaya ko ina baya ke, ke ce kadai shugaba ya kira ki da ruhin cikin jiki ne. Ta yaya ne ba zan so ki ba, ku kuke zamani da zamanin da ba na ku ba. To wannan ma zamani ne ba dan ku aka yau shi ba, dan ku ne aka yi zama aka bar shi da nahiya yayi fice ne. Kwarai sai da ku rabbana ya buwaya hakan na ce sai da ku. To ta ya ne zo ina ka ji shi ni babu ku, babu sakan bare minti da za ya wuce a ce babu ku ne. Sa hankali a cikin nutsuwa ina za a je ne, na ji dukkan halittu Fatima da ku an kayo ne. Ina ruhi zai ta fito ina arfai kai dukwa da dukkan hankali malakutu barin gidan Fatima ne. Talikai ke ce sayyida ta yi ba, zuwar hankali da ke ya sarara ba fargaba. Yaya kike ne ga ki a can ga ki can, kina mulki ga dunahiya kuma ga ki a duniya na zato ne.
gudun mai kyarar kini na yi fahimta. Duk zuciya idan ta nufe ki to sai ta huta. Batulikin nisa kin girme wa kana harfaita, sai mu tsaya mu sa tafakkuri mu shagaltu ake za mu kone. Rayuwa aita da san ku za a yi bayani, ko rabbuna hasbuna da san ku kadai yake ƙara nuni. A so ku kawai aka zo da akasin haka to za na fito da dukkan batuwa. Allah mahallaki don Fatima ne. Mumina babu gurin da biki kai mu ba, umma ke kike lamuni wa sadakin naki sai a kiyama. Ya zama ceto ki haka nan kike ta bida kuma ki roƙa gurin shugaba, sai ya ce miki hakan za a yi ne. Ina baiki umma nana. Shagali yana tazan kwakwalwa ga umma, ga gida gun kalilullahi amma ya ce miki umma. Yaya ne kike ne har abada ba a kai ki komai ba, kuma babu ruhi bare arbi da yake zaton za ya gane. Sayyida Maryam ce shugabar duniyar mata, bayyanar taki ce kika amshi kujerar ki umma binta. Ai da matan daular taki ce kashifa, kujerar ma da ta yi mulki a kasan ki take tun kan ma ki zo ne. Zulmuka mama baru ka sannin ki umma, sa'adatin duniya wa akira alima ma asuma. Ibn tarabin na baiti ga kashafin gani zara umma, ke ce salato ki zamto da bayyana a ko ina ne. Dan Allah umma wa umma bihamdallah. Fatima Zahra zana koma, na ji daɗi da kunka aminta na zana baitin ku umma. Na ƙara kira na Fatima karki bar ni na kasa, da na Ali na gida shirafa ujinin mi da na Aliya ne. Allah ya girmamanka, ya adadin kaunar da kake wa ruhin cikinka. Muhammad ne da gausu ne annabinka, gani shi ka bana abinda dukkanin zato farai bai zato ne. Yan umma zuciya umma ya ani Fatima umma, kina zuciya a zuciya kofan zuciya, har abada ba zan barki ba, ba zan barki ba.